ubanki bari in kira abokina fa yau happy Christmas nake faɗa ma. Wallahi tallahi nake faɗa ma 0700 plus tara da babu. Ya ba kana ina ne wai? Ga mu nan ana ta happy Christmas nake faɗa ma an yi ba kai nake faɗa ma fa. Wallahi Allah. To yanzu kana ta ina yanzu da mu je ne? Ina bayan wani kango a kuka. Na saka gida ta yanzu dan gangaro jira ni. Kaji? To network yara ka jira ni ga nan zuwa ka san in ba madaran nan ba ne. Yawwa. Hakka za ga kana ta nan kenan. Hello. Kai da kana ta ina san. Ni ma wallahi ina ta layin ne amma yanzu na ga wai. Yanzu mu karasa gida kawai ba wani guntun bayani yake faɗa. Bokin gaba azo makanatin zo izo Allah Ubangiji na roƙa ya jalara bana mai samai ai wannan kiɗan yaƙi shaye-shaye suke yi ya kamata ka san me za ka yi ko ba ka bane ba ni Allah kai kula mana kai ya kake haka ka san yadda baba su take kula da su kai na bar gida ko ma me za ka yi ne ko ibn taymiya ne kai ayanka dole ran sun lalace amma mamaki ne ba ran bane ni ban yadda ba to saboda ban gani ba to shikenan idan ka zai gani ba dai sai na tana da ranar babba kai zo na mace kunna mun nace ba kai ina ma magana don uban kana ne zo na kai daga ina kuke Malam Nura ka yadda kenan daga inawa nace daga ina kuke daga inawa hello inawa Na san da bura uban ku fa yanzu ake zuwa ana gaya mun dama na san da kun lalace fa dan ci bura uban ku fa kuna yin abin dan zana mutum fa wa'annan ƴaƴan naka na dama kai abin da ake gaya mun a gari ya yana nufin ya tabbata akan baba ka ga wannan takunkumi ne ka sa zai ma kyau takun uwar ku da takunkumi ba tambayar ku nake ba ku ban amsa daga naku daga kaji abin da nake gaya ma ko wallahi duk wanda na ƙara gani ya je gurin nan yana ci bura uban kun gane ko na zane ku dan uban ku idan nuna muku ni ma ba za ku zauna ba ba ku tsugunna ba ana ku faɗa how ke so duk inda na wuce a dinga kallo na ana magana ko dan uban ka haka ake zama ba za ku zauna ko ku yanzu ba magana nake muku ba kai ba magana ni ma fa na iya zagin nan dan jurun uwar hello Are Victoria mu ne a sama mun gode mu ba ma fitina harkar muke yi ba matsala